mai dan kwali, alan da yayi maza yayi mata ya bada misali. Zuwan Habibullah dan Amina mun ga dalilin da ya sa mai hula bai aure mai dan kwali. Na fifi ne maji daɗi ci garin yan matan daka. Ranar aure na da waya amarya, to ku fito ku yi rausaya bikin yan mata. Na ji daɗi shine gari idan an saba, bikin da yayi yan mata mazan ba saki zuwa ba. Lallai idan sun bullo kuɗi ba saki fita ba, watsa naira maza kuɗin ba sa ƙare ba. Allah ya fido a igaro ranar kallo ba. Ranar aure na da waya amarya, to ku fito ku yi rausaya bikin yan mata. To ashe dai mata wallahi kun zan masara kai, talaka komai kuɗi mai mulki dole ku mulkai. Daɗin duniya ne mu kuɗi in babu wane ne kai, ko cikin mi an raka zan makoma baya Allah. Ranar aure na da waya amarya, to ku fito ku yi rausaya bikin yan mata. Ranar aure na da waya amarya, to ku fito ku yi rausaya bikin yan mata. Bikin da ba 'yan mata wallahi ba ma zan je ba, tunda na san mata sun saba yi min tarba. Da sun gano maji daɗi kamar ba za mu rabe ba, mu da kasuwa ta yi masara har gwamma ta yi 'yan mata Allah. Ranar aure na da waya amarya, to ku fito ku yi rausaya bikin yan mata. To ku taka mata kamar zare da ba, ku girgiza 'yan mata zaran mu bai tsinkewa. Mata ku ai fitila ne gari kuke haskawa, mori 'yar duniyar nan ɗauka take dajewa. Ta ɗauki 'yan mata masu zama matar aure na gudi. Ranar aure na da waya amarya, to ku fito ku yi rausaya bikin yan mata. A bikin duniyar nan ake na kiyamar nan, inda annabi yake nan an ce Madina tana nan. Amarya rike angon nan lalle aljanna tana nan, inda nazifi na nan maji da ɗan mana nan, Idris na godiya na nan. A biki na amarya ina ga waya amarya na gode. Ranar aure na da waya amarya, to ku fito ku yi rausaya bikin yan mata. Ranar aure ina ga waya amarya, to ku fito ku yi rausaya bikin 'yan mata.